Yawwa mutane na kwana biyu za mu jijjigo faɗa na ga baki ɗaya TikTok din shiru kuke ji mu tsokado faɗa wanda kuka fiye yi amma fa mutane na wanda muke rayuwar dan rigima da su nake magana wanda muke yawon shiku mu da kananun munafurce naga kwana biyu shiru ku dinka wanda kuke so a tsokano a faɗan sai ku dinka tagin dinsa a comment ɗina idan naga an fiye tagin dinsa da yawa sai mu jijjigo shi da bala'i idan haudin sai ya fina wa karfi zan jijjigo bala'in in tafi karfi na sai in kashe data ta ana zazzagi na ko ana wani abu akai sai ku tare mun faɗa ai dai mun motsa kwana biyu mu dan ji kananun maganganu kwana biyu ba tonan asiri gwara mu jijjigo mu ji wani haudin ta barke ta ko ina ai tonan asiri zan kashe data ta kwana biyu wallahi ku faɗuwa za a tsokano kwana biyun nan mu jijjigo ni dama ba gudu nake yi ba tunda ni dai ba gani na za a yi ba kuma na iya gudu ko a gasi aka haɗu na iya gudu in dai kafa ta ce kuma ba gani na za a yi ba